Allah kai mana gafara dan annabi abban Faduma azumi ban kwana ke mana alasa mu yi sallah lafiya. Allah kai mana gafara dan annabi abban Faduma azumi ban kwana ke mana alasa mu yi sallah lafiya. Da fari na san Allah ɗaya mahaliccin kaunu gaba ɗaya, mai sammai ƙasai bakwai shi muke yi wa bauta shi ɗaya. Rabbu ka tsarkake zuciya dan annabi saidul anbiya, ya ikiwan muta addu'a ala samu yi sallah lafiya. Allah kai mana gafara dan annabi abban Fadima azumi ban kwana ke mana ala samu yi sallah lafiya. Sira da aminci rabbana ka daɗawa annabi mai maka, dan Abdallah da Amina da ka ba dukkan sirruka. Shi ka fi so kai ma haka ya miƙe don bauta maka, babu kamar sa aka unu sai dai zo aka zauna lafiya. Allah kai mana gafara dan annabi abban Fadima azumi ban kwana ke mana ala samu yi sallah lafiya. Ka sa ahalai da sahabu bani yabo inda har babu su, wanda ya so Allah da annabi wajib ne ya haɗa da su. Sun riƙe Allah sun bi annabi wannan ba wani mai musu, bayan annabi sai fasu a cika in gaya muku gaskiya. Allah kai mana gafara dan annabi abban Fadima azumi ban kwana ke mana ala samu yi sallah lafiya. Kasa da waliyai rabbana fa kamar dai mai tijaniya, da Sheikh Abdul Qadir da Barhama mai bege ba gajiya, da Sheikh Dahiru Bauchi da Sheikh Usmanu Goron da mazanjiya. Na sanyo dan Ahmad mai ashafa ya rike annabi gaskiya. Allah kai mana gafara dan annabi abban Fadima azumi ban kwana ke mana ala samu yi sallah lafiya. Watan Ramadana watan rabauta ne fa wata mai ɗaukaka, watan da idan kayo ibada Allah zai ninka maka, watan da ake dai in tabayi ya ikiwa na kamar haka. Allahu ka samu ma mu zamo a cikin yan tattubai ɗaya. Allah kai mana gafara dan annabi abban Fadima azumi ban kwana ke mana ala samu yi sallah lafiya. A ya jama'a ku mu ƙara himma kun ga watan tafiya take, watan Ramadana watan da bayin Allah miƙewa suke. Kadda ka zauna ko ka kwanta ladan ninkawa ake, yawaita salati hailala tsayuwar da hanyar lafiya. Allah kai mana gafara dan annabi abban Fadima azumi ban kwana ke mana ala samu yi sallah lafiya. Mu rinka yawan haƙuri da juna yin haka ɗin toso ake, idan aka ma laifi kayo afuwa ce ne azumi nake. Yawaita karatu istighfari ya ikiwa na da mu nake, cikin goman ƙarshe ƙara zagewa ya fi mu duka bai ɗaya. Allah kai mana gafara dan annabi abban